wanda ya haifi ɗansa bai masa tarbiyya ba, aka yi ta tara yaya ba tarbiyya suka zama lalatattun yaya, to ka je su zo su zama maka gate su hana ka wucewa gidan aljanna, dan sai Allah ya tambaye ka akan mu'amalar ƴaƴanka, wani irin kokari kai na tarbiyyantar da ƴaƴanka. ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum allati naran وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. ba gadara haihuwa bane abun, ba alfahari da tare ya'ya maza da mata bane, ba wai alfahari da dukiya na mallaki kaza ina kaza. Ya'yanka suna abubuwan da baka sani ba, suna ta barna, suna ta ta'adi da sunan gata, da sunan Allah ya hore maka, da sunan kuna cikin ni'ima. Wallahi sai Allah ya tambaye ka akan ƴaƴanka, wallahi sai Allah ya tambaye ki akan ƴaƴanki. Ka tara da yawa ko ka tara kaɗan. Duk wanda ya tara ƴaƴa ka sani kowane yaro guda ɗaya, kyawunsa ko rashin kyansa, tarbiyyarsa ko rashin tarbiyyarsa tana kafaɗaka, kuma sai Allah ya tambaye ka. So kar ku ɗauka za mu zo mu ita tara ƴaƴa ne ba lissafi, ba tare da muna bibiyar tarbiyyarsu muna kula da su ba. Yau abin da ya damu iyaye shine su rinka gina duniyar ƴaƴansu ba su gina musu lahira ba. Ka ta kashe wa yaro kuɗi, kai ce wa yaro gata na banza mara amfani amma ba kai masa gata akan aqidarsa ba kai masa gata akan addininsa ba. Baka kula da sallar ɗanka, baka kula da azumin ɗanka, baka kula da mu'amalar yarka, baka kula da wa take kawayenta, baki kula da shige da ficen ƴaƴanki. Kawai kuna ganin Allah ya hore muku, kuna ta tara ƴaƴa, suna nan ƴaƴanku sun zama dalili na saban Allah. ƴaƴanku da su ake sa abin da Allah zai fushi da al'umma. Wallahi sai Allah ya tambaye ku akan ƴaƴanku. Ku anfusakum wa ahlikum nar